So jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na zauren sarakai. Shirin zauren sarakai shiri ne da yake dubi da nazari akan muhimman abubuwan da suke faruwa a masarautunmu na faɗin Najeriya. Kuma shirin zauren sarakai shiri ne da aka shirya shi a ƙarƙashin gidan TV na Royal Online TV, ƙarƙashin ƙungiyar nazarin tarihi da al'adu da ayyukan masarautu na ƙasa wato RTC, wanda a cikin shirin yau za mu tattauna da mai girma wakilin birnin Gombe wato Alhaji Dalhatu Babiyo, wanda shine kuma wakilin birnin Gombe na farko. So ranka ya daɗe mai girma wakilin birnin Gombe, an yi gudanar da bukukuwan sallah a nan masarautar Gombe, kuma a halin da ake ciki inda mutanen jihar Gombe suka gani a cikin tawagan sarki ka taka rawan gani, inda ka fito yanda mai martaba yake buƙata kuma yake so. Ya za ka fayyace mana dangane ga wannan bikin sallah da aka gudanar a wannan shekara? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka sani, bisa al'ada kowace sallah idan ta zo da ƙaramar sallah da babbar sallah akan yi bukukuwa na sallah, wanda bukukuwa ɗin sun haɗa da hawa na daba da kuma gaisuwa da ake yi a fada. To kamar dai mu nan Gombe, bukukuwan sallar mu muna yin su ne a kwana 4. Ranar sallah mai martaba zai hau doki da shi da tawagarsa da hakimai, za a tafi zuwa filin idi, inda an yi sallah daga can filin idi za a wuce fada, inda mai girma gwamna da sauran jama'a su je su zauna su jira isowar mai martaba da tawagarsa. A nan za a zo za a yi jawabai, za kuma a yi sukuwa na sallah. So washe gari da safe akwai gaisuwa da ake na al'ada da hakimai da jama'ar gari da sauran masoya, duk talakawa za su zo su yi mubaya'a, su yi gaisuwa wa sarki, su masa barka da sallah. To sai kuma rana ta 3, ranar da ake hawan gidan gwamnati, wadda mai martaba da hakimansa da sauran jama'a za a tashi daga fada a tafi gidan gwamnati saboda a je a jaddada goyon baya wa gwamnati da kuma yi ma gwamna barka da sallah. A yi jawabai, daga nan a sake dawowa ƙofar fada a yi sukuwa. To wannan shi ne hawan gidan gwamnati. So mai girma washe gari na ƙarshe shi ne hawan tudun wada. Hawan tudun wada kuma, tudun wada kowa ya sani nan da inda fadar Gombe take, kamar hawa ne na gida, saboda mai martaba zai zagaya cikin anguwa na tudun wada, ya zaga jama'a su gan shi, shi da hakimansa da sauran jama'a, a sake dawowa ƙofar fada a yi sukuwa. To wannan shi ne iya ƙarshen bukukuwan sallah da ake yi a Gombe na al'ada kenan. So mai girma wakilin birni, mai girma mai martaba sarkin Gombe ya yi hawan tudun wada, inda kuma za ka ga jama'ar gari duka sun fito sun yi tururuwa, sun zo suna ta yi wa mai martaba mubaya'a. So shin wannan kana gani mai girma wakilin birni, halakan mutanen jihar Gombe da sarkin Gombe akwai kyakkyawan halaka mai kyau ina gani ko? To wannan ba mu ne ya kamata mu faɗa ba, duniya ita ya kamata ta faɗa, saboda duk waɗannan mutane da ka gani, da mata da maza da yara da tsofi, akan fito dubunnan jama'a saboda su ga mai martaba. Kuma kowa ya sani wannan taron ko da kuɗi mutum bai isa ya tara wannan jama'a ba. Saboda haka mu ne 'yan jarida, sauran mutanen duniya an yi covering. Idan kuka gani to ku ne za ku iya ba da wannan ansa, kada a ce mun faɗi abin da ba haka ba. Amma lallai a garin Gombe da kewaye, wasu ma daga wasu jihohi sukan zo saboda su ga hawan mai martaba. To wannan ya nuna kyakkyawan alaƙa da kuma soyayya da jama'a suke da shi a wurin uban ƙasa, ubanmu mai martaba sarkin Gombe.
So mai girma wakilin birni, kai ne wakilin birnin Gombe na farko. So a yayin da za ka ga jama'an gari suna ambaton mai girma wakilin birnin Gombe. So wakilin birni, menene alaƙanka ga masarautar Gombe? To, na farko dai ni hakimin mai martaba ne, kuma alaƙa mu da masarautar Gombe ba yau bane, tun iyaye da kakanni. So kamar ni tsakanina da mai martaba muna da alaƙa ta jini. So ko da sarauta ko ba sarauta, mu kam 'yan uwa ne. Kuma duk abun mai martaba idan ya tashi, ko dare ko rana, a shirye muke. Duk wani umarni da mai martaba ya bamu, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Yafi amana ne tsakaninmu. Kuma duk abin da muka yi wa mai martaba kanmu muka yi wa. Shi ne dai a taƙaice alaƙar mu da fadar Gombe. So mai girma wakilin birni, wani fatan alheri kake da shi zuwa ga mai martaba sarkin Gombe? To a kullum mu addu'armu shine Allah Ubangiji ya dafa masa, Allah Ubangiji ya riƙa masa, kuma Allah ya ba shi tsawon rai, ya kuma kare shi daga dukkan wani sharri. Kamar yadda ka sani, mai martaba in ka duba shekarunsa da muƙamin na shekarunsa kamar ba su da yawa sosai, tun da bai kai shekara 50 ba. To muna fata Allah Ubangiji ya sa a ƙara yin shekaru fiye da wanda ake da su a yanzu akan gadon mulki. Kuma Allah ya daidaita tsakanin mai martaba da duk wata gwamnati da za ta zo. Kuma duk talakawan mai martaba Allah ya ba su ikon yi masa biyayya da ɗa'a. Mu ma hakimansa Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya da ɗa'a. Fatanmu Allah ya sa ya gama lafiya. So mai girma wakilin birni, wani irin farin ciki kake ɗauke da shi don ganin wannan hawan daba da aka gudanar tsakanin hawan idi da hawan tudun wada da hawan Government House, a yayin da shi mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa ya yaba muku ko hakiman Karaga don ganin jajircewa da kuke don ba da gudunmawa da kuke wa masarautar Gombe ga ma jihar Gombe gabaki ɗaya, inda shi ma ya yaba wa mai martaba sarki dangane ga ƙoƙarin da yake yi. Me za ka ce akan wannan lamarin? To, kamar yadda dai aka sani, shi mai martaba sarki ba shi da wani abu a gabansa, ba shi da wani abu a cikin zuciyarsa da ya wuce talakawansa, ya ga yadda zai yi ya ciyar da su gaba. Yana raba abinci, yana raba musu kuɗi, yana gina masallatai, yana sa yara a makarantu da sauransu. To, shi mai martaba mutum ne na kowa, kuma shi ba ya ƙyaman kowa. Shi ya sa dukkan hakiman Karaga ka ga kowa in abun mai martaba ya taso, to ba gudu ba ja da baya, sai inda ƙarfin mu ya ƙare, saboda mu mara masa. Saboda dukanmu burinmu shine Allah Ubangiji ya ba shi nasara, ya zamana a duk cikin tarihin sarakunan Gombe, ya zamana ya fi kowa kawo ci gaba a jihar Gombe. Kuma Allah ya yarda gaba, in Allah ya yarda muna da shekaru a gaba wanda za a yi abubuwa fiye da wanda ma aka yi a yanzu. So mai girma wakilin birni, wani irin fatan alheri kake yi ma ƙungiyar nazarin tarihi da al'adu da ayyukan masarauta ta ƙasa, wato RTC, ganin ƙoƙarin da take wajen haɗa kan masarautun ƙasarmu baki ɗaya da kuma ba da gudunmawa da suke masarakuna da irin ku hakiman Karaga? Wani irin ƙarin bayani za ka yi dangane ga ita ainihin wannan ƙungiyar nazarin tarihi da ayyuka da al'adu na masarauta? To, alhamdulillah, ita ƙungiyar RTC gaskiya abu ne wanda initiative ne mai kyau sosai. Shi yasa a lokacin da shi mai girma Yariman Kano ya min magana a kai, ya ce to ai ko ba komai, duk abin da kake ciki ni ma ina ciki 100%. Kuma magana na tarihi, duk wanda bai san tarihi ba ma bai ma san komai ba. To kuma ganin yadda abubuwa suke ta canzawa, al'adunmu suke ta ɓacewa, wannan ƙungiya ɗin
tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ta yanda za a je a bibbinciko tarihi kuma a yi documenting abubuwa saboda mu sani, saboda 'yan baya ma a bar musu su ma su sani, su san ga asali tun kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo har lokacin da ya zo ya jihadi, ya raba tutoci da sauran ci gaba da aka samu a traditional institution ɗin. So gaskiya wannan ƙungiya tana da muhimmanci, kuma muna nan duk lokacin da aka nemi wani gudumawa ko wani abu da za mu iya yi daidai ƙarfinmu, za mu yi saboda mu tallafa mu ga wannan ƙungiya ta haɓaka fiye da yadda take a yanzu. Kuma gaskiya shugabannin wannan ƙungiya suna ƙoƙari sosai, ganin yadda ba a jima da fara wannan ƙungiya ba, amma ƙungiyar ta yi nisa, ta yi abubuwa da yawa, programs da activities, kuma ta samu karɓuwa a gurin duk manya-manyan sarakunan mu na arewacin Najeriya. To mai girma wakilin birni, wani irin kira za ka yi ma 'yan uwanka hakimai ga sarakunan ƙasa don ganin wajen riƙe al'adarmu na masarautun fada, don ganin irin kasancewan da abubuwa yake faruwa a cikin gida Najeriya, wajen wasu suna koma baya ga sarautar gargajiya, wasu ba su fahimci me ba ne sarautar gargajiya. Wani irin ƙarin bayani za ka yi dangane ga wannan lamarin? To, shi dai harka na sarauta abu ne na mutunci, abu ne na harkar girma, wadda kuma mun sani jihadi ne ya kafa wannan masarautun namu. Da yafi akwai teachings na addinin musulunci da yake guiding ɗin wani harka da ya shafi harkar sarauta. To idan muka riƙe hudubobin da aka yi wa kakanninmu lokacin da suka karɓo tuta har zuwa yanzu, insha Allahu babu wani barazana ko wani ci baya da za mu jawo wa kanmu da masarautunmu. Mu riƙe mutuncinmu, mu riƙe girmanmu, mu kuma yi zaman lafiya da hukuma. Saboda duk da dai cewa yanzu constitution na Najeriya ya ba wa su governors da sauransu more powers, to amma still mutane talakawa da sauransu su har yanzu sun fi girmamawa da daraja masarautunmu na gargajiya. To amma mu ma a ɓangarenmu ya kamata mu kama kanmu, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu kawo wa kanmu relevance in terms of mu dinga kawo projects da za mu dinga tallafawa al'umma da talakawa. In ka kula kamar mai martaba sarkin Gombe yana projects da yawa, yana saka marayu makaranta, yana ba wa matan da mazajensu suka rasu kuɗaɗe na jari, yana gina asibitoci da masallatai. To in kana yin haka, dole al'umma za su dawo da fada ɗin kamar na mai rallying point ɗinsu, saboda kowa ya san in ya zo fada zai samu taimako. Yara da ba su da aiki a nema musu aiki. To ta haka ne za mu dawo relevant, ba wai kawai a yi ta saka manyan riguna ana abin nan ba tare da an kula da talakawa ba. So mai girma wakilin birni, menene saƙonka ga al'ummar jihar Gombe ga ma ƙasa baki ɗaya? To saƙona shi ne na farko dai ina yi wa kowa barka da sallah. Na biyu kuma ina kiran mutane a ci gaba da ba wa shugabanni goyon baya, a ci gaba kuma da yi musu addu'a, saboda idan ba a yi wa shugabanni addu'a ba, idan abin ya ɓaci a hannunsu, dukanmu kowa zai zama affected. Ya fi a ci gaba da biyayya da ɗa'a, amma mu a layinmu na fada dama abin da muka sani shine biyayya da haƙuri. So su ci gaba da yi wa shugabannin addu'o'i, su ci gaba da musu biyayya. Allah Ubangiji kuma ya ja kwanan sarakunanmu na gargajiya, Allah ya ja kwanan ita wannan ƙungiya RTC, Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. So muna godiya ƙwarai da gaske wakilin birni da ka ba mu dama zarafi wajen zuwa hira da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske mai martaba. Ni ne da godiya. So mai girma wakilin birnin Gombe kenan, Alhaji Dalhatu Babiyo kenan, wakilin birnin Gombe na farko kenan a tattaunawa da muka yi da shi
a fatan shi. Ƙarshen rahoton zauren sarakai kenan. Salisu Lamido daga Gombe a Najeriya.